Yaro, ka nemi sanyawa albarka abin bauta mana. A watan Mac din? Dakata yaro, ka nemi sanyawa albarkata. Ɗana, na ta abin da kake cewa ka nemi sanyawa albarka abin bauta. Ba yanzu ba. Ɗana, a haka za ka tafi jarabawar? Idan kana son cin makin jarabawar ka nemi sanyawa albarka. Idan nemi albarka sannan na ci jarabawa dukkanin wani yabo shi za ku yi wa. Amma idan na ci jarabawa ta da kaina dukkanin wani yabo a kaina zai kare. Wannan shine abin da ke tsakaninmu da abin bautan mu. Ina hakan ba zai yi ba. Kai aboki! A shekarun ka hudu da zaka ɗauka kana karatu ba kowa ne zai iya kasancewa abokinka ba, amma idan faduwa kai a jarabawa ka zo gyarawa to tabbas kowa sai ya gane ka kuma kowa sai ya san ka. Amma yayin da muka ga yan mata a nan take lokaci guda ko sai mu ji gabaki ɗaya kwalisan mu ta motsa. Wannan ita ce halayyar samarin makaranta. Duk wanda yake tunanin zai sata amsa a ɗakin wannan jarabawa to yi maza ya tashi ya fice waje. Duk wanda yake tunanin zai hana mu sata amsa to shi ma ya fice waje. Waye wannan maganar? To kai kenan sata amsa za ka ko? Me kuskure a ciki? Ba kuskure bane ba. Shin kuma idan kuna koyar da mu littafin kuke duba ba? Me yasa ba za mu duba ba na zamu jaraba? Ban taba kawo arena ni ne zan kula da jaraba waɗannan hamagan mutanen ba. Yalla bai. Ka dan jira mana. Kowa da kowa da ke cikin ajin nan idan ka bar shi yasa ta amsa zai baka rufi 15 yalla bai kai tunani akai. A duba lamarin sosai yalla bai. Hakan yayi ba? Ka amince. Kai ne dai. Kai ma kai ne? A ƙaro mun takarda. Gashi. A ƙaro mun. A ƙaro mun takarda. A ƙaro mun. A ƙaro mun takarda. A ƙaro mun takarda. A ƙaro mun takarda.